kauna dan Allah ki waiwayo guna karki ya dani zan so ki boye sirrina ni ma kai nake kauna dan Allah ka waiwayo guna karka ya dani zan so ka boye sirrina kin wani zancen da zan yi kanki hakan so ne na bi hanyar ke amma kamar bidani ne na ji na yarda zan yi kona aiki ne tunda so bauta ne ni ma yayi min zane zanen hidima kan sako ban shirya ba Assalamu alaikum jama'a, ni ne naku Jegoni. Ku subscribe da like channel na mai suna Jegoni TV. Kana danna alamar karama domin samun daɗaɗɗen sauti da Wayo, amma dai wannan digan daga inda ya zo. Sabon remix, sabon sauti mai ɗauke da sabbin salo-salo domin sanya zukatanku da makunnuwanku. sai DJ Kone Kai wannan digan ka haɗu fa. karki ya dani zan so ki boye sirrina ni ma kai nake kauna dan Allah ka waiwayo guna karka ya dani zan so ka boye sirrina sabon juna mai kotun mata amana ni kama a zatona sama ba ki sakar da rana mai ruwa zan kira ki da mai ruwa zan kira ki da mai ruwa dan Allah you are the one in a million percent soyayya tintin na kauce dan zamani dan ke dan ya mu zauna tare tun da na ganki da farko soyayya da na yi ta amsa tun farko kin ce ni ba ni da saura me yasa kika kare ni na ga shirin ki kore ni ne kuma kin san cewa rayuwa ta ba ta yiwa sai da ke me ruwa zan kira ki da me ruwa dan Allah ki ruwa yarinya wai ruwa me ruwa zan kira ki da me ruwa dan Allah ki ruwa yarinya wai ruwa soyayya ruwan zuma ka sha mai ba masoyi ta mai baki san gama komai kika ce haka zanje idan ke ce kawa ko kin yi kalar birkewa kawai su kunce dan kin yi adar kai wannan DJ ya iya sibir wa sauran sauti masu kai kai cikin kunne aka ce baki ni ma ba ni san haka ne me ruwa zan kira ki da me ruwa dan Allah ki ruwa yarinya wai ruwa me ruwa zan kira ki da me ruwa dan Allah ki ruwa yarinya mafari karshen zancen sun fi na sashi cikin nan cikin zuciya cancan so ya sa na ji girgiri madubin raina gani gurin ki na zauna sabon raina da san ki ne alfahari idan ban ganki ba ina zan sa gaba in har ba mu haɗu ba hawaye na za su zuba Tauraron duniya, sa
wannan DJ ya iya sibirwa sauti masu kai cikin kunne. Sabon remix, sabon sauti mai ɗauke da sabbin salo-salo domin sanyaya zukatanku da ma kunnuwanku. Sai DJ Goli. Kai wannan DJ ka haɗu fa. Kun san me? Nake kun san me? Su ka faɗa mana. Ku nemi remix ɗin DJ Goli domin nishaɗantar da kanku da ma makwabtanku. Assalamu alaikum jama'a, ni ne naku DJ Goli. Ku subscribe ne YouTube channel nawa mai suna DJ Goli TV. Kana ku danna alamar kararrawa domin samun daɗaɗɗen remix na ji da na kallo da zarar mun ɗaura.